Mai kallo, a wannan bidiyo din za mu koyi basic algebraic operations. Basic operation amma su ne addition, subtraction, multiplication and division. Plus tarawa, minus ɗebewa, multiplication sau ko rubanyawa, division ma'ana rabawa. Za mu koye su a algebra. Muna da addition, wanda muka fi sani da plus. Kar ka tsorata, muka ce sati da ya gabata algebra, a darasi da ya gabata a nuna algebra shine a haɗa harafi da namba a guri ɗaya. Yau ma ba ta da bambanci in tarawar ne. Idan na ce maka 1 plus 1, ɗaya a tara da ɗaya, da sauri za ka ce mini biyu don ba ta da wani wahala. Ɗaya a tara da ɗaya sai ka ce mini biyu. To haka nan a algebra ma ka kalli abun ta fuskar haka zai maka sauki. Kamar in ce maka x plus x, nan 1 plus 1 2, to shikenan x plus x. Ok, to x ne nake tarawa, x ɗaya a tara da x ɗaya, x guda nawa? Za ka ce x guda biyu ne a gurin, to sai ka yi biyunka, sai ka yi x guda biyu, shi ne wannan. Kenan da zan baka haka, x plus x plus y plus x plus y. In ka zo ka tsorata, kan su baka tsoro, x guda nawa ne a gurin? Ɗaya, biyu, uku, sai in ce x guda uku ne a wajen, sai in saka x guda uku na in ce plus. Na tara x ɗina guda uku. Y plus y, y kuma guda nawa? Guda biyu, sai in ce na tara y guda biyu. Shikenan ka tara shi. Mai kallo, wannan shine a takaice dangane da algebraic operations. Mun ɗauki addition ma'ana plus. In baka tarawa, ka rike wannan ƙwaƙwalwarka, ka kalle su a matsayin nambobi. In ka tara din nambobin sai ka saka x ɗinka, ko kalli abun a matsayin yatsa ɗaya a tara da yatsa ɗaya, yatsu biyu. To haka x a tara da x, x biyu, x a tara da x a tara da x, x ne guda uku aka tara su sai ka ce x. Mai kallo, kada ka manta kana tare da Hausa Mass TV, kai liking, kai share, ka kuma subscribe. Mun gode.